alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje duba da yanayin abin da za mu tambaye ka shine kana ɗaya daga cikin wanda suke shirya fina-finai, to yanzu dai zan fara tambayar ka akai ka tsinci kanka a wannan masana'anta ta Kannywood. To, alhamdulillah. Na tsinci kaina a masana'antar Kannywood tun a 1996. Na samu kaina a cikin harkar Kannywood. Na fara da ƙungiyar Dabo Film Production wadda muke zama a Gwammaja. Kabiru Abubakar na Congo shi ne wanda ya mana ciyaman a wannan lokaci na kamfani, da su Malam Inuwa, su Idi Chana da dai mutane da dama. Kuma alhamdulillahi tun a wancan lokaci mun zauna da irin su Hindatu Bashir, su Aisha Bashir, su marigayya Amina Garba Dumba, su Jamila Haruna da dai makamantansu da yawa, wanda alhamdulillahi kawo yanzu kuma gashi har yanzu muna cikin harkar ana dama da mu daidai gwargwado. Ba abin da za mu gaya ma Allah sai dai godiya. Amma a yanzu ina tare da kamfanin Mai Gizo Film Production. To sannan kuma me ya janyo ra'ayinka ka shiga wannan masana'anta? Alhamdulillah, harkar wasan daɓe gaskiyar magana na fara shi tun ina secondary school. Duk da baka muni wannan tambayar ba, amma na yi secondary school ɗina a garin Kafancan, wanda a nan aka haife ni a jihar Kaduna. Na yi karatuna a GSS. Sannan kuma tun a wannan lokacin muke gabatar da wasannin daɓe. Saboda kaga wasan daɓe zan iya cewa wani abu ne wanda na taso da shi tun ina makaranta, ba wai rana tsaka kawai na shige shi. To akwai mutane masu irin kalubalantar harka musamman mata, wanda suke ganin kamar harkar fim tana kawo ɓata gari da wasu mata haka daga ciki. Shin wayya abu ne? To gaskiyar magana ba wai harkar fim ba, duk mu'amalar da ka sani in dai ɗan adam yana mu'amala yana cuɗanya, to akwai nagari a ciki, akwai kuma wanda ba nagari ba. Saboda haka ba abun mamaki ba ne don an ga ɓata gari a cikin harkar Kannywood. So duk sana'ar da ka sani akwai nagari akwai wanda ba nagari. Sai dai fatan da za mu yi Ubangiji Allah ya sa nagarin su rinjayi waɗanda ba nagari. Wannan shi ne addu'ar da za mu yi, amma duk sabgar da ka sani wallahi akwai mai kyau akwai mara kyau. To wasu suna ganin kamar kuna ɗaukan mata haka kawai suna zuwa sace suna so za su shiga harkar kawai sai a ɗauke su, ba kamar ma maza ba. Wai shin shi ma ya abu ne? To a iya sani na a kamfanin, bari in fara baka misali da kamfanin na Mai Gizo. A yau idan ka zo za ka shiga kamfanin na farko za mu fara tuntuɓar ka, kai da ka zo shin iyayenka sun yarda? In ka tabbatar mana da iyayenka sun yarda, za mu saida maka da fom. In muka saida maka da fom, a jikin wannan fom akwai ka'idoji da dokoki wanda za ka je ka ciki. Idan ka dawo da shi, mu kuma muna da waɗanda muka yarda da su, trustee wanda muke cema trustee, yardaddu wanda muka yarda da su na kamfanin mu, za su bi diddigin adres ɗinka zuwa gidanku ko wurin 'yan uwanka ko wanda ka sa shi a matsayin garanto. Za su tattauna da shi, za su nuna mishi hotonka da fom ɗin da ka zo da shi. Kuna da masaniya? Muna da masaniya. Idan sun yarda cewa suna da masaniya ka shiga cikin harkar, to su ma akwai fom da za a ba su, za su ciki, za a karɓi hotonsu guda ɗaya, za mu zo mu yi attaching da naka. Wannan abin da muka fa ba shi ne tabbacin cewa mun ɗauke ka, har sai mun gwada ka da wasu abubuwa wadda sirrinmu ne na kamfaninmu, mun tabbatar ma cewa baka da matsala, sannan za mu baka takardar cewa yes mun yarda mun ɗauke ka. Haka kuma yanzu a jihar Kano, a harkar Kannywood a jihar Kano, duk wanda ya zo zai shiga, ina tabbatar maka da cewa wallahi ba za a ɗauke shi ba
har sai ya je ya sai fom, sai an yadda, sai ma gwamnatin jiha ta yadda cewa yes wannan nagari ne kai, sannan ma za a ɗauke. Saboda haka na jin Alhassan Kwalle shine yake shugabantar masu fitowa a fina-finai wanda ake ganin su a talabijin da makamantansu. To Alhassan Kwalle shine shugaba, saboda haka dole sai sun yadda, sai an tantance ka, an yadda cewa kai nagari ne, ba kuma karka ɗauka ko namiji ko mace ko waye sai an mishi wannan abu. To a gurguje mutane suna kallon ka a cikin fina-finai kuma sannan kana rubuta fim, shi ne janyo ra'ayinka ka fara rubuta? Alhamdulillah gaskiya na daɗe na harkar rubuce-rubuce kuma daidai gwargwado alhamdulillah a yanzu dai akwai fim ɗina guda ɗaya wadda muka fara gabatarwa wadda muka sami shi suna Hukuncin Allah. Duk da bai riga ya shigo gari ba tukun, amma yana kan hanya, an riga an yi editing, an yi komai da komai ya riga. So alhamdulillah gaskiya harkar rubutu baiwa ne, in Allah ya maka baiwa za ka yi shi. Saboda haka harkar rubutu baiwa ne, kuma na daɗe gaskiyar magana ina cikin harkar rubuce-rubuce. Dan kafin a fara gani na a fim, directing dialogue na fara. Za mu je a kira ɗan wasa, ni zan karanta musu abin da za su faɗa da sauransu. To yau kuma ga shi ni ma sai na tsinci kaina a cikin yawa. To akwai irin mataki haka da 'yan Kano suke so su kai, wani mataki na matsayi ko nuna shin ka kai wannan mataki ko ba ga kaiwa kana ne da burin? To alhamdulillah gaskiya a harkar Kannywood ni dai ban ce wani ba, gaskiya ni dai astagfirullah ina yin harkar fim ne da ra'ayi ne da sha'awa kuma nake yin ta, amma duk wani matsayi da ɗan adam yake kaiwa daidai gwargwadon iko alhamdulillah muna godiya ga Allah. Gaskiyar magana na kai duk da ba ta ɓangaren harkar fim ba, to amma alhamdulillah mun gode ma Allah ta harkar fim ɗin ma daidai gwargwadon abin da Allah ya sa za mu samu, to alhamdulillah muna kan samu, kuma abin da Allah ya sa za a san mu daidai gwargwado an san mu daidai gwargwado. Saboda haka fatan mu shine ubangiji Allah ya ɗaukaka Kannywood, Allah ya ɗaukaka duk wani wanda yake cikin masana'antar Kannywood, duk ma wani wanda yake da sana'a koya yake, muna mishi addu'an ubangiji Allah kawo hanyar ɗaukakar sa. Insha Allah. Waje tambaya ta kusan ɗaya zuwa ta ƙarshe shine shin wani fim ne wanda ya fi kafa so, misali irin akwai na barkwanci akwai kuma normal kuma wanda ba na barkwanci ba, shin wanne kafa so kuma kafa jin daɗin sa? To alhamdulillah duka wani abubuwan da kai faɗa ba wanda ban rubuta labari a kai, da na barkwancin da shi sentimental ɗin da ake faɗi duka mu daidai gwargwado mun rubuta fina-finai, kuma babu wanda zan ce maka na fi son abu kaza, don duk wanda ya kira ka ya ce zo ka yi min kaza to ya yadda da cewa za ka yi mishi, ya sa ya kira ka ya ce zo ka yi min. Saboda haka babu wani magana ka ce ina son wani ko ba na son wani, su wanda suke kiran ka, duk wanda ya kira ka ya ce zo, kauna ce ta sa ya kira ka, na ba ta gabanta. Saboda haka babu wanda zai zuba kuɗin shi ya yi fim ya kira ka ka zo kai ka ce na fi son fim ɗin wani ko wani. Amma dai gaskiyar magana alhamdulillah daidai gwargwado to muna zaune da mutane lafiya, kuma alhamdulillah duk wanda ya kira mu a shirye yake za mu je mu amsa mai gayyatar sa insha Allah. To duk da haka dai a cikin wani irin ron ka fi so a dora ka wanda ka fi jin daɗin sa shi ne? To ni kam ba wai alfahari ba, ni kam gaskiyar magana ba ni da wani rol wadda nake cewa na fi son rol kaza a bani in taka matsayi kaza. Gaskiyar magana ba ni da wani zaɓi, duk wanda Allah ya nufe ni da zan yi, to alƙawarin da na yi shine daidai gwargwado zan je iya bakin ƙoƙari na insha Allah rabbi har a samu abin da ake so. To mutane suna ganin kamar ku yan fim haka idan duniya ta san ko kuka fara saka kuna da irin girman kai haka, kuna sha mutane ɗan shi saboda Allah ya kai ku wani matsayi ko abin nan, shi yasa mafi akasari wasu suke jin nauyin su muku magana in sun gan ku a hanya saboda suna da wani tunanin za ku musu, wai abin yake? To gaskiya ba zan ce maka babu ba, wasu suna yi
amma ina tabbatar maka da cewa an ka ɗauki Kannywood gaba ɗayanta in ka kasa ta gida uku kaso 2.5 ba su da wannan abu, gurguwa fahimta ce. Duk yayin da baka zauna kayan mu'amala da mutum ba za ka iya gane ya yake ba, amma idan ka kusance shi to nan ne za ka gane yana da girman kan da ake magana da shi ko bai da girman kan. Saboda haka gaskiya ni ban yarda ma cewa wai ana da girman kai ba, na dai amsa maka sakamakon wasu suna cewa ana yi din, ka gane. So in ma an yarda cewa dan ba za ka ce duka an taru an zama ɗaya ba, saboda haka in ma akwai wannan abun a harkar Kannywood to ina tabbatar maka da cewa sai dai in baka kusanci mutum ba, ko kuma in ka zo mishi da wani abu wanda watakila hankalinsa ba zai ɗauka ba. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiyar magana ba kowa yake da wannan abun ba, shi ne magana ta gaskiya. To yanzu a gurguje duba da yanayin lokaci, shin wani fata za ka yi wa masu kallon ku? Alhamdulillah, ai ƙauna ce da sha'awa ta sa mutum zai cire kuɗinsa ko ya je sai data ya downloading yana kallo, ko kuma ya je siyo fim ɗin ya zo ya sa a gidan shi da shi da yara suna kallo. Ƙauna ce, in ba ƙaunan ba za a yi ba. Saboda haka muna musu fatan alheri, kuma muna fata wannan ƙaunar da ke tsakaninmu da su ubangiji Allah ya jaddada mana shi saboda matsayin annabi. To masu kallon mu a wannan tasha ta mu ta Wata Rayuwa Hausa TV, a gurguje dai ga kun ga jarumi kuma shi ba bakon fuska bane, domin duk wanda yake kallon fina-finai zai shaida wannan fuskar. To kamar yadda muke kawo muku hirarraki da jarumai da mawaka akan abin da yake faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood, ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin me yake faruwa a masana'antar Kannywood. Sannan kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za mu sako muku hira da muka yi da wato jarumin na wato Sani Garba SK, to mun sako muku shi, za ku iya shaurarar sa ko da wani lokaci a cikin wannan tasha tamu, domin tana nan tana jiran ku. Sannan kuma mun sauko muku hawan sarki da muka muku alkawari za mu turo muku na Fanisau wanda aka yi, to shi ma za ku iya shauraron mu daga yanzu zuwa karfe 8 na dare domin za ku iya ganin sa. A gurguje sai ku saurare mu, ku ci gaba kai da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Wata Rayuwa Hausa TV domin ku ji da wani jarumi za mu zo muku ko kuma da wace jaruma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masha Allah. Da farko cikakken sunana Muhammad Muktar, amma an fi kira na da Sarki Muktar, sakamakon na samu sunan ne a harkar wasan daɗe. Na samu sunan Sarki Muktar, saboda haka ina ma wasu kallo fatan alkhairi. A ƙarshe kuma wannan gidan TV naku muna muku fatan alkhairi, ubangiji Allah shi tabbatar da alkhairi. Duk wani abu da ake nema ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bani shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.